Yaro, ni ko ina so in tambaye ka dama. Gaskiya ba bane a rayuwa ta kuma ina wata ƙasa tambaya. Allahu akbar kabira. Yaro, a duk ƙasashen duniya wace ƙasa ce kake da burin ka je kai yawon bude idan ka huta kai sharholiyar ka yaro? Baba, Africa, Europe ko Asia? Afirka? Yo ni wata Afirka kawai tambayar ka ne ka gaya min wace ƙasa kake so ka je ka huta domin yawon bude ido. Ai turawa ma suna zuwa. Allah sarki. Ai Allah. Gaskiya South Africa baba. South Africa? Ƙwarai baba. Saboda me kai kuma kake so ka je South Africa? Aiko ko don MTN saboda dinga samun kuɗi ko ina kiran wasu ya tsawa ba. Na biyu kuma ina son South Africa ko don Shoprite baba. Na dinga shan chocolate. Na uku baba aga ko don DSTV. Dinga kallon zafafa goma sai ya mara mutunci wanda yaron ba zan rabu da kai ba ban za mara mutuncin wani South Africa me da South Africa gwada jahannama kai ko wannan yaro girgiri zan kai ka a can zaka kare rayuwarka mara mutunci wani ne muje girgirin nan Allah sai ka kare rayuwarka maza muje kare rayuwarka ba ka da South Africa ba tura muje kafin la'azar ta yi muje mu tafi mu kai yaran maza mara mutunci ba ka riga ka zaɓi South Africa ba muje tura muje